الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamin in fara karatu ina son in gaya muku wani abu game da sarkin Kano Sanusi wanda ya rasu, Allah ji kanshi. Wato ya yi min wata takarda wadda yake na neme ta in turo da ita amma ban samu ganin ta ba. Amma ga takardar shi ta biyu wadda ya yi min ran 21 ga watan 5 abin nan 1990. Ya ce Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi Ra'isul Quda As-Sabiq Kaduna, Nigeria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa ba'du alhamdulillahi ala ma taf'alu min alkhairati wa ana da'iman fi farahin bima taf'alu wa bidhalika wasilu shukran laka wa anta ya shaykh da'iman تفعل الخير وأشكرك جدا بما تفعل من الخيرات وأتمنى أن تكون بخير وعافية مع أهلك جميعا. وقلت في رسالتك عندما أمسى بنا تكرر تفرقوا ستزورني إن جاء ولدي آدم. ناتي زنت في إنزيرتي تارد أنس آدم وأنا نفسي أحب زيارتك ولكني ما وجدت فرصة. اللهم فقدر مجيء الشيخ الكريم. أرجو بفضلك وكرمك أن تسلم لإيالي وأن تدعو لي بالصلاح. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wato ya yi min takarda wacce na so in kawo muku ita don ku gani. Wato mutum ne wanda yake wato kullum yana tare da addini. Na san lokacin da ina Kano ina karantar da shi tauhidi. Babu wani sarki wanda ya karatu gare ni sai shi. Sannan kuma wato abubuwan da sun ka shiga har sun ka bata, na san da abin nan da addini ne an ka ja shi haka nan. Sannan daga baya kuma Allah ya sa ya fahimta, ya aiko min da takarda na cewa shi sunniyi ne. To sannan ni ba da amsa shi ne ya kawo wannan takarda, kuma ɗansa yake aikowa wanda ake ce Malami yana kawo wannan takarda. Allah ya ji ƙanshi. Na karanta shi ne don hankalinku ya kwanta. Wato sunniyi ne. Sannan kuma ba wannan ba, wato babansu na san wata musiba da ta fara samu na abin nan 1949. Babansa shi Allah ya tsar da ni wato da sababinsa, wato abin da sarkin Kano Bayero. Saboda haka wato kullum ina musu addu'a gidansu, Allah ya sa musu albarka su da 'ya'yansu. Kuma in an ƙare karatu da mai addu'a a sa su cikin addu'a. To, ai duk kuna jin wannan larabci. Shugaban abin alƙalai abin na da na Najeriya a da Kaduna. Aminci da rahama Allah da albarkunsa su tabbata gare ka. Bayan haka nan, wato godiya ta tabbata ga Allah, ina gode ma ga abin da kake aikatawa na ayyukan alheri. Wato kullum ina cikin farin ciki ga abin da kake aikatawa, kuma ina sadar da godiya ta zuwa gare ka. Kuma ya Sheikh, kullum ina godiya kwarai ga alherin da kake abin nan kake nuna mutane. Sannan kuma da abin nan abubuwan alheri waɗanda kake yi, ina gurin wato abin nan wato wannan alheri ya dawwama gare ka, kuma abin nan ka samu lafiya da kai da iyalinka duka.
kuma ka ce za ka zo ka ziyarce ni idan ɗana Adamu ya zo Ado Bayero ba Ado Bayero ba Ado Sanusi wato in ya zo za ka zo tare da shi ni ma ina son ziyararka sai dai yanzu ba zan iya ba kuma ina roƙon Allah shi tsare abin nan shi sa Malam Abubakar mai daraja ya zo kuma Allah ya tsare shi kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi kuma abin nan ina godiya Allah ya taimake mu gaba ɗaya to wannan abin nan takarda ce ta ansar da ni bayar bayan da ya aiko min da waccan takarda ta ce ta farko wato an yi ta abin nan mai 10 da abin da ya ce sunni ne to don haka wata ni so in nuna muku ita cikin da madalla sannu kana son ka musulunta wanda jami'an wala tafarraku headline nata akawun takarda da waccan kamar yadda suke cewa shine shugaban tafiyar ne na duk Najeriya ba haka bane bari magana wannan bari wannan magana Allah shi gafarta masa amin ta farko Allah ya sa ka ganta mana amin Allah ya ji kanshi kuma Allah ya ji kan babansa Allah ya sa albarka ga zuriyarsu duka